Sauti from 3 Stars Record. Wow. Abdulhassan G. Fakin gaskiya kawai. So nake ne magana fuskansa ta mun kwarjini. Ta ina ma zan fara ko dai kawai na kyale shi. Fakin gaskiya kawai ai dole sai na korafi. Yalla bai shin ka san korafin da na zo ma da shi. To bara na gayya maka dalla dalla dan ka ci. Mutanen da ke karin na kullun sai sun korafi. Maganan da suke kai dan Kano ne cikin gari. Babu ci gaban da amma kake zuwa wai da shi. Manyan kamfanin ka duk kayi kudu da shi. Ba wannan ne maganan ba shin fada na ma da shi. Abinda na gani kuru-kuru ne ni zan fada. Me yasa ba za ka dinga bibiya da kanka ba? Ka fi kowa kayan masarufi ko ba haka ba? Kai ne da matsalan ko kuma manajoji ne gaba? Kaya sun yi tsada masu sayi duk sun tsawwala. Taliya shinkafa gari komai duk ya tsawwala. Marasa ƙarfi wallahi duk sun shiga matsala. Wato tsadan kayan duk yana daga wajen ku ne? Ko dai harajin gwamnatin yana ƙirjin ku ne? Dan Allah ka taimaka ka dinga yawan bibiya. Ji nake kamar ne kuka dan Allah ka tausaya. Dan wallahi talakawa rayuwarsu da wuya. Dan Allah ka bibiyi kwamitin da kake da shi. Wanda kake taimakawa talakan da bai da shi. Dan na rantse tallafi kuka ake tayi da shi. Baya zuwa gun wanda ya kamata a bawa shi. Oke ya kamata ka duba min wannan matsala. Oke ba matsala zan kula da wannan bangaren. Kai kuma ka kula min da masu bada tallafin. Oke yallaɓai insha Allahu zan kula da su. Za mu ji da matsalolin sannan za mu ji da su. Godiya nake yallaɓai sai yanzu ne na nutsu. Yan ƙasa ta na san za su saka a addu'a su. Za mu ji da matsalolin sannan za mu ji da su. Za mu ji da matsalolin sannan za mu ji da su. Sauti from 3 Stars Record. Wow.